Wow, gone, nigga, how far? Zakatini is too longer. Sofa, hakuranka, kaje ka goge ko sun yi zafta. Master, hakuranka, kaje ka goge ko sun yi tsafta. A lalle yaro, wayanka ya kwari ni zaka ci an tayin goge hakurana ko su tsafta ko da ka shiga rakan gayu cikin takaccimin mai. Kuma la yanzu baka sa ta yanda na kasawa don ni gajeren wando na kasawa. Au, na yadda, amma wallahi duk da haka nan nayi ka wulakanci. Dan ni wadda nika in kai ta kashi za ka sha wallahi. Amma wallahi ga yanga yaran men ko babu komi ni wayar da kai. Yanzu ni za ku gwada maka yi ni wayewa ko? To ya daidai za mu kara da ni da kai mu gani. Don haɗa mani wawa nake irin kan yau da gajeren wando. Halan kwarto nake. Kuma wallahi kana shiga wani gida kakkaji komi ana buga ma yace. Wallahi da baka ya tara ba sai na tika ma mugun kashi. Ko kuma in sa gayu so ba kashi tun da dai wallahi na yi ka mutane. Wayo, ashe wallahi ga yanga ko shi ya san bai yi min. Wallahi bari haka muna ya ta kana jana sai na tuka ma kashi.